Hello, assalamu alaikum masu kudin fine network, ina gaishe ku a yau da fatan kuna lafiya. A wato abin da yasa yau nace to bari faɗa muku me a gaskiyar lamari, dan naga wanda kuka ta damu mutane ni haka ga mata har isa ta shi nace to bari faɗa muku me a gaskiya. Kun gani magana gaskiya zan faɗa muku, walle harkan da kuka tunani ba haka ne shi ke ba. Wai kuna tunanin nan da zuwa Disamba ko Janairu lahiya launa za ku sai mota, ku yi aure, ku sai motoci, an ce da ku haka abu yake? Washin wa haɗa muku haka? To gaskiyar magana ke wani abun ba haka yake tafiya. Abu ne kafin tunda ai bai ma fito a market ɗin ba tukunna, kafin ma ya fara, sannan kuma ba mu tabbacin cewa za a yi launching ɗinsa, me tabbacin babu. Sannan kuma ko da ma ya zo ya samu karbuwa, it will take some years kafin ya samu wannan darajar. Saboda haka ana magana nan da 'yan shekaru 5-6 zuwa sama. Kai kuma bawan Allah mai zaman kashe wando ko na ce mai son banza, kana ganin cewa dan kana da file guda 500 lafiya kalau ne har ka zama mai kudin anguwan naku. To gaskiya ba ka abin yake ba. Saboda haka yana da kyau idan za ka je ka samu sana'ar yi ka je ka yi, idan kuma za ka je ka nema aikin yi ka je ka yi, ya fi maka. Saboda it wasn't funny when I came to understand that there are some people who really believe in this, because I know, yes, most people are here just for the fun of it, but some people really believe that yes, by December or let's say 2022, that pie would be worth, let's say, $20 per pie. I don't really know who is telling them those kind of things. That's not how it works. What is really important is that when you are into something, try as much as you can to learn about that thing. We have many people online who can teach you about what the cryptocurrency market is all about. So try as much as you can to learn. Je a yi karatu, a yi bincike akan abun kafin a zo ana hasashen da ba haka yake. Saboda haka motar da ka fara tayawa kamar yadda ta yi babu shi sai nan da 'yan shekaru, ba yanzu ba ne. Saboda haka a ji a nema aiki, a ji a yi kasuwanci, a ji a ƙara bincike akan abin da ake yi. Ba haka kasuwar ke tafiya. There's no free food in a free market. Ya saboda haka dan ka samu a baka fai sannan kuma a zo a baka bati haka ba zai yi. Sannan kuma ko da zama za ka investing, to ka yi tambaya da Allah. Kar ka je ka yi kamar abokina da ya je sa 150 ne, daga baya kudinsa saka da 3,000. sai ba ka da Allah. We don't want to hear a story that touches the heart. No, we don't want that. Try as much as you can to make your findings kafin lamari ya baci. Wagga dai gaskiya ta na faɗa muku, kwajiya ya huta wa kai, wanda kuma ya ƙi jiya to komin faru da shi mu dai ba ruwan muna gehe. Sannan kuma wannan bai hana mu hawa mining hawa, maganar gaskiya nan mu muna mining ɗin da, amma dai da sanin cewa abu ne wanda zai ɗauki shekaru kafin ya kai wannan matsayin da ake tsarin. Shi ma dai kila wakala ne, ba wai dole bane ya kai haka. So idan dama ta samu a yi, amma da a yi da hankali, a yi da tunani. Kara dogara ga faye na ba zai yi ba haka ne. A ji a nemi sana'a, a yi ya kokari, a ji a nemi sana'a ko a nemi aiki. Allah samu dace.